Hajiya Ramayo, ki zo birni kin yi kyau fa. Da sai na tina lokacin da kina sa wannan fari kaya naki, kina saka wannan gwala wanda ta bule ta kasa na, kina bani dariya na ganki go fa. Gashi kuma Allah ya fito da ni daga wancan kangi. Sai ka me da ni ai. A'a, Hajiya abun ba fa na fata ba ne, tunda na zo ni na ga gaba da ranar ki ya bace, ko Alhaji ne ya bata miki rayin ki ne. To in ya bata min rai ma tsakanin ni da mijina ne ko? Ba abin da ya shafe ka a ciki. Ha, ni Alhaji yana gidana kuwa, na ji baji motsin safafa. Alhaji kan baya gari ta safe ya tafiya. Ha, gida wannan babu armashi, Alhaji ba ta gari, gida babu dadi. Wallahi yau ubanka ba kashi saboda babu abun shi, ba shegen da zai kawo ko ruwa ne a gidan nan, munafikin banza. Hey, wannan yaro ba ta magana ne, na ga tun da ina zuwa gidana fa bayi magana fa, ko ba kuma shi ita. Ubanka za ka shi ba wata kurma, ina ganin ka shege munafuki, sai ka ga an daidaice an gama aboki sai ka zo. Wallahi yau ba za ka samu komai ba, kuma Alhajin tana gida, wallahi ba za ka ganta ba. Ainihin su burbuɗa mana subscribing a wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazo, kuma ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin ɗauka wadda muka ɗora a duk ƙarshen mako.